أنوار التنزيل. Allah ya tanadi aljanna ga ma'abota imani da kyautatawa. Ba na ba ku labarin aljanna ba, na ƙoramunta da bishiyoyinta, abincin cikinta da ‘ya'yan itaciyarta, bari in gaya muku mafi girman abin da ke cikinta. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Shin kun san menene ma'anar ƙari? Daga cikin ma'anoninta ganin fuskar Allah maɗaukaki. Wannan yana cikin ni'ima a aljanna. Ya zo a cikin hadisi, idan ‘yan aljanna sun shiga aljanna, Allah maɗaukaki zai ce, kuna son wani abu da zan ƙara muku? Sai su ce, ba ka haskaka fuskokinmu ba, ka shigar da mu aljanna, ka tseratar da mu daga wuta? Sai hijabi ya yayi. Babu abin da za a ba wa ‘yan aljanna da ya kai ganin Allah maɗaukaki. Muna roƙon Allah wannan falala. أنوار التنزيل.